Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau dinnan za mu yi maganganu akan abubuwan da suke faruwa musamman ma ɓangaren wannan babban shehin malami Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa da kuma wannan babban gagarumin ɗan siyasa da kuke gani kamar haka Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Akwai wani ƙalubale da rigingimu da yawa da suke faruwa musamman ma idan muka waiwayi rekod ko mu ce tarihin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, inda ta wani gefe tun yana yaransa mutum ne wanda ya taso da gwagwarmaya, inda mutum ne wanda ya taso ya sha wahalhalu daban-daban, wanda kowa ya riga ya san da cewa dukiyar da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tara ba wai ya tsince ta bane, kuma ba wai iyayensa ne suka ba mishi gado ba. Wani ta wani rekodin an tabbatar da cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje har shushe yana yayi, wasu kuma suka ce har wato faskare yayi, wanda aka fa sani da sai da itace. Wasu da sun tabbatar da cewa mutum ne wanda ya riga ya san gwagwarmaya, mutum ne wanda ya tsayin daka wajen ganin cewa ya taimaka kansa, wanda kuma har ya kawo wannan mataki, wanda har a yanzu yana ɗaya daga cikin manya-manyan da suke faɗa aji a faɗin Najeriya baki ɗaya, domin ba za mu iya cewa faɗin arewacin Najeriya ko kuma kudancin Najeriya ko kuma jihar Kano kaɗai ba. Mutum ne wanda yake faɗa aji ta wani gefuka daban-daban. Mutum ne wanda tun farko kamar yadda tarihi ya bayyana kan cewa mutum ne wanda shine ya ɗauki nauyin karatunsa tun daga kan wato junior har izuwa secondary har izuwa gaba da secondary school. Mutum ne wanda ya sha gwagwarmaya ta ɓangarorika daban-daban har ya kawo izuwa wannan mataki tun yana ɗan kasuwa, har ya ga cewa me zai hana ya danganta kansa da ɓangaren siyasa, wanda bayan ya danganta kansa da ɓangaren siyasa ya fahimci cewa tabbas akwai ƙalubale a kansa tun lokacin da duniya tana kwance. Ya san da cewa ba zai taɓa samun nasarori ta wasu ɓangarorika ba, dole sai ya haɗa kansa da wasu manya-manyan 'yan siyasa. Hakan ne yasa ya nemi cewa ya zauna zaman sulhu, ko ya zauna zaman sasanta, ko kuma ya zauna zaman ganin cewa ya za su kulla kyakkyawar alaka ko babba alaka tsakaninsa da shi da injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. A wannan lokacin da aka samu wannan nasarar, tabbas jita-jita da masaniya mai karfi ta tabbatar da cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya fi injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kuɗi, sai dai shi kuma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya fi wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje sanuwa da farin jini da kuma karɓuwa a faɗin duniya, musamman ma a faɗin jihar Kano, tunda a wannan lokacin babu wanda ya san Dr. Abdullahi Umar Ganduje a cikin ma jihar Kano, sai dai danginsa da ƴan uwansa da kuma ahalinsa da kuma wato yaransa, ya su ne suka san shi. Ya samu dama wajen shiga gurin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, haka zalika ko ce Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya samu dama wajen shiga cikin injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, inda injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya karɓe shi hannu biyu a lokacin da suka fara neman wato yakin zaɓe. A wannan lokacin an samu gwagwarmaya da matsatsalu ta ɓangarorika daban-daban, sai dai dama ta ba shi dama wajen ganin cewa zai zama ɗaya daga cikin manya-manyan wato kwamiti, ko kuma zai zama ɗaya daga cikin manya-manyan wanda za su dafa wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a wannan lokacin. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zama ɗaya daga cikin wato makusantan injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Hakan ne ya ba shi dama wajen ganin cewa har ya zama vice ɗinsa wato mataimakinsa. Sai dai akwai ƙalubale a lokacin da ya fuskanta, a lokacin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zama wato sakatare ko vice ɗin wato injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Akwai ƙalubale tabbas. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya samu matsatsalu daban-daban, sai dai an ce dukkanin abin da zaka jajirce kuma zaka dage, kuma haka zalika zaka zage kwanji, tabbas zaka ɗauke shi a matsayin komai ba komai ba. Bayan fuskantar wannan matsatsalu, tabbas Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya samu dama wanda har ya zama wato shine bias na injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda har izuwa kawo wannan mataki. Akwai labarin rigingimu da ƙura da suke ta yawo, musamman ma ɓangaren rigimar da ta haɗa su. Sai dai mu ce ku ci gaba da bibiyar mu, ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrukan 'yan siyasar Najeriya da kuma ainihin rigimarsu da kuma dalili.